not go far. We are go, we go, you go know. Neman kai ake saboda ka za ka ba da miliyan 10 ba matsala. Har san mu gidan kuɗi ba kana da account. Akwai wani wanda ya takura wai dole wai na sai mai 100. Amma ka san ni zo na sun yadda zan yi da shi. Kawai ka goban ka zo. A'a ni na fi son kashi. ka fatan ka shi Kuɗi a kugu na. ka da matsala mutumi na. Tomorrow. Allah ka mu. Kai. La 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 rayuwa kenan. No. Ashe dai kanka da. Ashe ka dan kara. Na kara 50 zan ba 200 an gidan yayi. 200. Yanzu ka san ya bai sai ka fadan giya ma matsaloli. Ka ga ginin bulo ne. Ina ga ciki na kasa ne. Bai ki ba ana ruwa ya zagonye ya danne ka da iyalinka. Ni ga tarin aljanu a gidan nan. Kamar ka ci babu kana kwance ne ka ji an tsinka mama kana gadan ka ne ga an kai ka kabari a rufe gidan nan akwai wani aljani shi ne da kababuwansa da zaman ni da wasa nake da wasa ai na san wallahi wajen mana shege ai na san yadda zan yi da kai gidan miliyan 10 ka ce 150 ka siya dan iskan banza dan iskan wofi